Ya mai girma mai shari'a, suna na Sajan Ali, ɗan sanda mai gabatar da ƙara. Ina roƙon wannan kotu da ta ba da dama a karanta wannan ƙara ga wadda ake tuhuma da wannan laifi. Kotu ta ba da dama. A yau Laraba 12 ga watan Nuwamba shekara ta 2022, rundunar hukumar 'yan sanda take gabatarwa da kotu Firdausi Bashir bisa zargin haɗa kai da wani wanda ya yi ikirarin yayanta ne ta wajen zambatar Muhammad Awal kuɗi kimanin naira 500,000 a shagon POS ɗinsa a ranar Lahadi 8 ga watan da muke ciki. Saboda haka ne aka gabatar da ke bisa wannan zargi da ake miki. Firdausi, kin ji tuhumar da ake yi miki? Kin aminta? Na ji na fahimta amma ba haka abin ya faru ba.